sanarwa ta musamman akan masu kallon shirin Labarina wato kashi na 14. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallon mu barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Muna roƙon alwar maka kafin mu kawo muku wannan sanarwa da ku danna alamar like akan wannan bidiyon. Kana ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da kallon shirin Labarina. Kamar yace aka saba kawo muku ƙayataccen shirin nan wato mai suna Labarina a dukkan ranar Juma'a da misalin karfe na 8 na dare. Masu sauraro, a wannan satin kuwa ba za ku samu kallon shirin na Labarina ba, wanda mutane da dama ban san hakan ba, shi yasa muka kawo muku wannan cikakken rahoton. Amma kada ku manta ku daure ku dannawa wannan bidiyon alamar like. Wata sanarwa da muka samu daga bakin shugaban shirin na Labarina wato jagoran fim din gaba ɗaya wato shine Malam Aminu Saira. Sanarwa ce wacce ta yi magana akan shirin mai dogon zango wato shirin Labarina. Al'umma da dama, kamar yadda kuka san, shirin Labarina shiri ne fitaccen shiri ƙayatacce wanda aka fara haska shi tun a wasu watanni da suka wuce a kwanakin baya, wanda shirin kuma ya yi suna ya shahara, wanda ake haska muku shi a tashar Arewa 24 da kuma kan YouTube din wato mai suna Saira Movies. To kamar yadda kuka sani dai, shiri da Labarina kun saba kallon shi a kowace sati a duk ranar Juma'a shirin yana zo muku. To a wannan satin kuwa, kamar yadda wato Malam Aminu Saira bayyana, assalamu alaikum masoya wato wannan shirin, wato kamar yadda muka sanar da ku a ƙarshen episode din da ya gabata cewa mun kammala season 5 insha Allah. Ga wannan watan na December da muke ciki ne, za mu ci gaba da kawo muku wato season 6 a wuraren da muka saba kawo muku shi, wato musamman kan YouTube da kuma tashar Arewa 24. Ce muna godiya sosai a gare ku masu kallon shirin na Labarina. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya bamu ikon kawo muku ci gaban shirin, wanda ita ce sanarwar da fitaccen jagoran wato na shirin Labarina kuma producer director wato Malam Aminu Saira ya bayyana. Na san da cewa mutane da dama ba za su ji daɗi ba kamar yadda suke so a kawo musu ci gaban shirin na Labarina, sai dai kuwa yanayin aiki ne kama haka, domin kuwa a yanzu haka wanda aka haska za mu iya ce muku ya yi ƙare, ko kuma bai kai adadin da za a ƙara tsawon satinni ba ana haska muku. Don haka dole ne mu ci gaba da hasko shirin, domin kuwa ta haka ne kaɗai za mu iya faranta wato masu kallon shirin na Labarina ta hanyar kawo muku shi wato na tsawon satuttuka da dama, wanda za ku ji daɗin hakan kuma kuna kallon shirin. Kar ku manta ku danna like akan wannan bidiyon, domin ku haka ne zai tabbatar mana cewa ku ma'abota kallon shirin Labarina ne, kuma shirin yana ƙaratar da ku, yana birge ku. Tabbas masu ci da kallo na wannan shiri, shiri ne dai ingantacce wato sahihin shiri na Labarina, wanda ya ɗau jera manya-manyan jarumai da suke a masana'antar kanit na barkwanci da ma kuma iya daba da sauransu. Hakan ne saka mutane da dama suke matuƙar jin daɗin shirin kuma suke kallon shi. To mukan ba za mu ce komai ba akan masu kallon wannan shiri, sai dai mai makowa fatan alkhairi. Mun gode da kallon wannan bidiyon da kuka yi da muka kawo muku.